Ranar farin ciki yau ta zo ranar soyayya an daura Abayan Justin ne ango Aina ta zama kwamariya. Godiya ne da mato jama'a shi ma bari ga ya farin cikin shi. Ina na ce na ango da ranar kuce ranar kuce masoya ba ce kuce amma amarya lallai kun yoda ce ya wuri da waka sun kasance ranar kuce masoya ranar bikin masoya Abayan Justin ne ango ya wuce amarya kai ya mini da kai ni zan fara wani ne da kai ka san mini jagora matar aure da so ni zai rera da amarya ga an wasu da tsara Abayan Justin ne ango a wurin ayawa kai ka saba jigo ka kula da yadda kai ka saba bango majiniya ta soyayya ango jigon gashi kuce mini ai farko a yawo bari san danki jama'a suna ta zancen ki halin ki ma madara ki a yawo bari yanki gashi in yi auren ki ba wanda zai gwada miki amarya aina wuce amarya aina ga dariya aina ga tarbiya aina ga kullum aina kai biki na yi biki kuma mu goda yan mata auren na masoya ka ga gaya yan gata kai biki ya yi biki ko yi bikin ba makarata Abayan Justin ne gongo wurin gargata Abayan Justin ne gongo wurin gargata tun da aure sun narko manzan ku ne ku fahimta ba wani da kunya kuran gata soyayya ana wuri lallai ku siya sanuna Abayan Justin ne batun ku saurara don banya ma kun samu gudun da masara ina amarya saman ku ku sanura aure da soyayya aure da yamayya mun gode da yawo kai ma mun ga iya kokarinka